Scene 1, episode 33, take 1. It's a pickup. It's a pick up. Me kika zo ɗakin? Ba ka bari ya faɗa ba? Sai ka zubar ka san dole sai ka supporting kanka da ma'ana. Saboda haka sai suka zuba muku ido saboda Labarina. Nishadantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu a manhajan YouTube wato Media Suite TV domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Suna da wannan cewa Kar ku manta, Media Suite TV. Sunana Nazifi Asnanik, kuma babu shakka wa'yansu sun fi sani na a waka, wasu sun sani ina shirya fim. To babu shakka ni ne ina ɗaya daga cikin wanda suka shirya a shirin labari na, duk da dai ba ni kaɗai ne na shirya ba, akwai Nazir M. Ahmad, akwai kuma shi wanda ya ba da umarni ɗin. Mu muka haɗu bisa shawarwari muka kuma shirya. Ai duk wani aiki da za a yi inda aka kira shi gagarumi, to babu shakka abin da ya kamata a yi shine dama farko a zauna a tattauna. To daga farko babu shakka mun zauna bayan an samar da labarin, an dan baba da gyararrakin da ya kamata a bayar, kuma bayan an zo an tsara shi mai tsarawa ya tsara, muka yi shawarwari imu misali akwai daraktan, akwai shi mai shiryawa, akwai marubucin. To da muka zauna muka tattauna sai muka ga best abin da ya kamata mu yi shine mu calling audition, wato wanda bai iya ma taka rawar ya zo ya taka, watakil zai samu damar da zai samu wani waje wanda shi ma zai nuna wata baiwa tasa. To da aka zo aka yi, an tsitsinci wa'yansu an same su, wasu kuma role din ta yi tauri an kasa samuwa, misali kamar role din da Nafisa Abdullahi Sumayya ta taka. Babu shakka nan wajen an yi audition, an ta neman yadda za a samu wadda za ta ba da wato wannan abin da ta bayar. To da dai aka ga dai baja sai aka haƙura, sai aka tsaya, sai aka nemo ita Nafisa Abdullahi sai ta zo ta taka rawa a wannan wajen. Haka ne, gaskiya wannan labarin kamar shi ne kusan zan kira shi na farko a cikin wanda na ɗauka mai dogon zango, tunda duk wanda ya sani shekarun baya da suka wuce ana yin fina-finai ne wanda ba sa wuce length ɗinsu bai wuce awa 1.5 awa 2 ba. So zamani ya zo yanzu ana ɗaukan fim mai dogon zango, to ko mu lokacin da muka kawo shi ana ma ɗaukan wayannan masu ƙaramin lokacin ne. To amma lokacin da aka zo aka rubuta sai muke ta tunanin to yanzu gashi ba a yi, ya za a yi kuma mi. Amma dai tunda muka samu ƙarfin gwiwa daga wajen shi daraktan, sai kawai muka ce to kawai a zo a fara. Allah da ikonsa kuma aka zo aka fara, kuma gashi har yau ta kai ga ana nuna shi a gidan talabijin kuma ana kalla. To ai dama aka samu wato kalubale ma a filafilai wanda suke masu karamin lokaci, balantana kuma mai dogo an samu kalubale babu shakka. Abu ne wanda aka dauka ba kwana ɗaya ba kwana biyu ba kuma ba wata ɗaya ba. To babu shakka an ta faɗi tashi, yau wancan ya kawo korafin kaza, a samu matsalar kaza a gyara, haka dai aka ta yi har Allah ya kai ga kuma an zo inda ake cewa wato matattara ta post production, inda ake editing a finishing. To kuma gashi ma har ya zo mutane sun kuma fara kalla. Ni gaskiya jarumai da dama sun burge ni a cikin shirin labari na, kusan ma ni ina jin jarumin da role din da na fi so, to ni gaskiya role din Presido tana cikin wato role din da take burge ni a cikin shirin labari na. Sai kuma in aka bibiyo baya
in aka sauko za ka zo ka tarar da wasu roles ɗin wanda duk dama can a cikin rubutun sun burge ni babu shakka. Gaskiya idan aka duba cikin labari na kusan in ce ba a ga komai ba, don lokacin da na fara karanta abin da zai faru a kaso na 3 ma'ana season 3 sai nake ganin kamar na 1 da na 2 ma ba a yi komai ba. In ka duba wani sin da zan ce ya burge ni fitowa a cikin kashi na 1 wato akwai inda wato Mahmud ya damu Sumayya da magana, duk abin da Sumayya ta zo da shi kawai shi sai ya gaba daidai bane, har Allah ya sa ita Rukayya ta zuciya ta gaggaya masa magana. Ba haka ake fighting akan soyayya ba. Wallahi Mahmud, da ni ce Sumayya ko da sai na sa zuciyanka a ciku bar tsire na soke ta na gasa. Bai shi tunda shi aikin shi fada da mace ne, ka haɗu da namiji a fagen soyayya ka kasa yi masa wani abu? Stupid fool. To abin da ya burge ni a wajen shine ta samu kamar minti 2 tana gaya min magana, ya kuma rasa yadda zai da ita. Gaskiya wannan fitowar tana ɗaya daga cikin fitowar da ta burge ni sosai babu shakka. A zango na 2 akwai abin da shi wato ni ya burge ni amma kuma ba lallai ya burge mutane ba. Abin da yasa nace ba lallai ya burge mutane ba shine dan kaɗan ne abin. Akwai inda Presto yake miƙawa Sumayya kuɗi, to ta gaji da karɓar kuɗi a hannunsa, take ce masa a'a ba shi ina da kuɗi. To tun da dai za ku shiga lectures mu za mu je mu ci abinci don ba mu karya ba. Amma me zai sa ku fito daga gida ba ku ci abinci ba? Ok, wanta shi ku yan talaka ne ko? Gona. Akwai kuɗi a gurinmu. Ok, kina da kuɗi a gurinki. Ni ne ban da kuɗi a wajena? Dala da ke da Allah. To gaskiya wannan wajen shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ya burge ni a cikin zango na 2. Babu shakka na ta samun wayannan text message ko kuma in ta ganin ana min DM ko WhatsApp ana tambaya na cewa waka, wasu ni na rasa me yasa suke. Okay, to haka ne dan Juma ne dan Jummai da waka da soundtrack abu ne wanda suke tafiya daya. Ita dai wannan waka ta cikin labari na soundtrack ne aka kirkire shi dan a dinga faɗar wani abu da zai faru a ciki. To gaskiya ni kaina din bayan nayi sai bayan an zo ana sa shi a cikin fim din nima sai kuma abun ya fi shiga cikin raina. Sannan kalaman da suke fitowa a ciki dama in baka manta ba ni wato mai shiryawa ne, ni na shirya abun, sannan kuma shi ma soundtrack din ni na zo na ɗauki kalaman na zo na ɗashi. To din na san wasu abubuwan da za su faru a cikin labarin a gaba, wasu kuma na riga na san su a dunkule, amma sai nake ɗan dabara ina ɗan fito da su a wayance ina faɗar su. Babu shakka wannan soundtrack ni ma yana ɗaya daga cikin ba ma masu kalla ba, ni ma yana taɓa min zuciya babu shakka. Ai a yadda muke tunani labari na zai iya kaiwa har zango kamar guda 5. Ya danganta ga inda muka ga labarin yana ƙoƙarin tsayawa, to anan za mu tsaye da shi, amma ko a yanzu ai muna shirye-shiryen fita zango na 3 ne. Gaskiya babu shakka darakta babu abin da zan ce da shi, ya yi iya kokarinsa da shi da masu taimaka masa. Duk abin da aka ce abu ne wanda ba yau za a yi shi gobe ji ba a gama shi ba kamar yadda aka saba film, normal film, to gaskiya dole je ka sarawa wannan tim din. Kuma babu shakka daraktan ya yi kokari wajen inda aka hada tim din, mu ma ya bamu daman mu muka hada tim din mu waɗanda za su iya taimaka mana ko da ba ma nan ya zama na sun ci gaba da gudanar da aikin. To shi ma a tim ɗinsa gaskiya mun ga ƙoƙarinsa inda ya ɗauki wayanda su dinga taimaka masa, wanda ko da baya nan kuma insha Allah in ya zo ya duba sai ya ga abin ya tafi. To babu shakka daraktan gaskiya na ga ƙoƙarinsa sosai. In na faɗo shi to kan kuka, in za na faɗa ban so ai kuka. Labarina
na faɗo shi dokar za na faɗa ban so ai yayye ban so ai na ce ban so ai da ma labarin duniya kenan wata rana ayo danawa wata rana ko ayo koka wannan labarin bai daɗi ba labarin soyayya ba ƙarya ba matsala ta soyayya ban shirya ba rama da hali ban somo ba wannan kaɗan ne daga labarina labarina kada ga laifi na ni soyayya ce soyayya wata kalma babban zance wasu ma zato suke yi na zauce wasu ko suna ta cewa na nace wannan labarin soyayya ne Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu a manhajan YouTube wato Media Suite TV domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Suna da aka yi wannan cewa yau na cewa yau Kar ku manta, Media Suite TV.